وصلوا وسلموا صلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن حبيبنا وسيدنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه. ما نقول مع الله أبابك تابكي مكسلات أرسال شبابا وأن محمد صلى الله عليه وسلم منكم كارب ديا مع الله منه ديا مع الله منه ديا مع الله منه ديا دارو درانا منه ديا كوبالوشي مسمى ما نؤمن الله يمن المسلوشي ونجد مع الله يتبتب دمو أكم مسلوشي ko ina ni ba mu samu kanmu Allah ya samu ka musulunci da gaskiya domin shi ne success din mutum. Mutum kaza ya fita lokacin da yake neman Allah cikin rayuwar shi shi ya yi nisa da Allah. Yana mana kamar idan mutum na cikin talauci shi yake neman Allah. Me kuri na neman kusanta da Allah fiye da ni fiye da talaka. Domin zan Allah ya baka duk abin da zai sa ka bude duka ina nan. So shi me kuri na neman kusanta da Ubangiji saboda shi cikin bayin Allah wanda sun ka gane duk da abin da Allah ya bashi yana kusa da Allah ko. To irin wannan mutum kuwa nema kansa gaskiya kuwa tsakanin shi da Allah za ka same shi bila wahala cikin rayuwar shi samu bai da bata ruwa cikin rayuwar shi samu ko yaya ko mu ya faru cikin business shi haka mace na kwance domin ya san Ubangiji na nan. To ina ga wanda zai ga shi ya samu kusanta da Ubangiji na gaskiya to shi ko da yaushe kuma mu ta gode ma Allah ko ba yaushe da wannan ne Allah zai kiyaye mu musuluncin shi ka ga mu kiyaye mu musulmi a wurin mutane da kuma wurin Allah kuma na wurin Allah ba shi ne tabbatacce Allah kan ya kashe mu fashe muna musulmai na kwai wayan da yake ya yarda da su muna cikin suratul nisa mun karanci ayoyi wanda sun ka dunkule batun gado da wanda sun ka faffasa batun gado. Yanzu za mu shiga cikin sauran hukunce-hukunce kuka ce wanga sura hukunce-hukunce ne zalla. Abinda za mu duba yau shi ne jan kunni na alfasha iqabul fahisha jan kunne na alfasha. Wani irin alfasha ayan da ke gaban malumma sunan sabani sabanin da yake dani batun almajirai ne da malumma kuma mun yi kokari a cikin wanda zama mu kawo shi kasa yadda za mu fahimci wannan sabanin da sun fitar abin nesa sun kai sabani karatu da ke ciki. Farko bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allah ya ce wallati yatimul fahisha wallati yatimul fahisha ta min nisaikum Allah ya ce fastashhidu wa lahunna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi al-buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Atun mata shaya uskanti maza ya ce wallazan ya tiyamiha minkum
يتي فأبوهما فأبوهما فإن تاب وأصلح فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. وما آية قرآن قباب معلومة أتكين فسرنسا سورة بكاشين بي وانده كزامو فتر كالاتو أتكين معلومة كاشين نفرقو أنا أتشير نسو جمهور the majority yawancin malumma sun fasar da wanda ayoyi guda biyu game da zina da hukuncinsa da banin shaɗin bulala da jifi ya zo ayoyin da an fasar da shi cewa hukunci ne na zina da aka yi na mazinata maza da mata gabanin Allah ya kawo hukuncin ne bulala da duwatsu da jefi shashi na biyu wanda yake bane cikin manyan malaman tafsiri ana ce mishi Abu Muslim wanda yake shi kuma ya dauko ra'ayin shi ne daga daya daga cikin ne wayanda suke bin sahabbai ana ce mishi Qatada manya ba cikin manyan maluma na tafsiri an mujahid sorry ba Qatada ba mujahid shi wanda Abu Muslim ya dauko ra'ayin shi daga wanda ake ce mu mujahid cikin manyan manyan maluman tafsiri a wurinsu waɗanda ayoyi guda biyu suna magana ne game da wani crime wani alfasha iri biyu wanda yake inda shi ne gamo zina domin shi yana ba ta mutum misamsam na miji ne na mace ne domin gagan zina Allah ke duka baki daya abinda ake yi cikin aure shi ne ake yi abinda yasa an ka haramta shi don ba da aure ake yi ba baka ba abinda ma aure take yi no shi ne mazina ta kuma ke yi tamam da yake ni ba anyan da yake musulunci ya shar'an ta ba ce an ka ce haram fasaran da wancan malumma su suka bayar suka ce ayan farko yana magana ne da mata mata wayanda ke lesbians Allah ya kiyaye matan da ke lalata da yawan su mata wannan yana kashe mutuncin mutum mace da an san ta wanda wannan aiki ba ta da matsayi kuma cikin society ba ta da daraja kuma cikin society idan matan wani da an ka discover da aikinta ya imma ya gudu ba ta ko ya kore ta ko ita da kanta ta ko yana kada girman mutum yana kashe mutuncin mutum aya na biyu sun kace yana batun maza masu liwati gaisu wannan halin kuma yana kashe mutuncin mutum komin darajar mutum sai an ka san ka banga aikin shi shi da maza suke kwana maza ke kwana da shi maza ke lalata da shi da shi da maza ke lalata girman shi na faduwa darajar shi na faduwa kowa yake yana ba ta mutuncin mutum yana kada girman mutum saboda shi maluma na biyu sun ka ce ayoyi guda biyun da jariman da suke magana kai kenan crime da suke magana kai kenan lesbianism da gayism
السحاق واللواء. ما جارت المعلومة ما تفسير سوريسو أعلم أن سنة مكانا جميلة الزنا دعوكم تنسو دعوكم أسوكو دعوكم تنبولالا نجيف ما لم يكن مكتا روشي مكتا راتو أجيكي لتافيسا الشيخ عبد الحميد كيشك يتشي يابو يباي رأي وين نسون كتشي أعلم أن باباتون زنا أكيهما إنما باباتون لزبيانيزم دعيزم ce ba da nashi bayani yanda wadannan ababai ke kare da mutuncin mutum namiji ko na mace ba ku ga irin wannan mutane ne abin da duro cikin jikin su al'alika ka dan mazinaci baka san shi da zina ba kai da shi ne kullun kullun nan da yake ake ki abin da duro cikin jikin shi shi ne almuhim ai Allah ya kiyaye wancan ta ya same shi cikin turuduka wannan abu kuma amma ba ka ba ba ka ganewa kana dace ba ma ka dalajar shi amma idan mace ta fada cikin wannan aiki na lesbianism abin nan duro cikin ta shakalin ta na sakewa tana behave wani abu daban haka nan ne idan mutum na engage cikin wannan aiki na banza liwati gayism abin nan duro cikin jikin shi yana behave wani way daban sai ka ga masu hankali ba su son su manta alaka da shi ba ka samu wani kan mazinaci duk da cewa zina haramu ma ba ka samu wani kan mazinaci domin hanyar da ake bi a sadu tsakanin namiji da namace shi ne suke yi cikin zina amma ya zama haramu saboda ba yi aure ba jama'a lesbianism wani da alaƙa ne tsakanin namace da namace wanda bai shiga hankali gaisa tsakanin namiji da namiji wanda bai shiga hankali saboda shi yana ba ta mutum mutum ne shi yana ba ta mutum mutum ne shi inda shi zai maka sakarya ce haka Allah ya ce shi haka Allah ya ce ka so shi kare kai ka halaka da kanka akwai wasu halitta haka na yes akwai wasu homos mami na mata yana cikin jikin mai shi wannan bai gwada waka zama biyu wannan na nuna sarautar Allah ne so shi wanda yake yana bukatar masa operation kaga an yi operation ka samu namiji yana da mamma namiji kuma kuma ce na nan ba ai yayi operation eh shi a ci an san mamma mata ne ke fito da shi ana iya samun mutum namiji amma yana da daban mace namace amma tana da daban namiji yana yiwuwa wanda duka sarautar ubangiji ne da yake nunawa amma wannan bai ba da wani ma'ana daban a'a kamar mutum ya mai da kanshi wani abu yana lalata yana halakar da kanshi a'a wayannan mutane kuma musulunci ya recognize su hatta wurin gado mutum da mutum sai kaga hatta wurin gado idan an samu irin mutum haka muna ce mishi hunsa hermaphrodite idan nashi nan ba ya bambanta shi ake hunsa mushkil problematic hermaphrodite ba ya gane namiji ko na mace domin an duduba abin da yake mace a duba duka yana da gaban biyu duka farko an duba da wacce yake fusari na an ka discover yana fusari da duka sai a duba wacce yake fito farko na haka bincika duka na fito daidai sai a duba wacce yake da yawa kaga duk da ana so a determine a gane shi menene namiji ne ko na mace idan fusari na da yawa cikin gaban maza da miji idan ta wurin mata ne na mace ne sannan kuma babai na me na ma'aifa balle ma idan an tabbatar ma'aifa na nan to na miji da ma'aifa da wani daban ne ma'aifa na nan automatic na mace ne in tana aya automatic na mace ne amma cewa mamma ya fito bai yaukar kamar na mace ko na miji mamman kawai
shegar aminci zan tabbatar da mutan sha bashi zan tabbatar da mijin sha ce saboda zai karmi ya ya din kawai zuwa ga mata mata to shi an yi komai da zai ba ya amma da samsam ba a ya rage shi ne da rayu kamar da miji to amma ba wai gari ai ko na tashi a samu mutum kawai wace wannan so zama na mace shi a jayi sai yana jin makan shi ciwo kullun da kullun domin dole ne ya kama shi da shafar ruwa ne dole ne dole ne da kuma sai da kuma sanar kan da kasu zai shiga ciki suna jin ciki suna mutuwa mutuwa murushi amma ba mu ji nan mace kawai wata zo da miji cha ta yi sai kullun an jani amma ba mu ji ba mu gani don ba normal wala ba ne ka saki halittar Allah ba normal din ba ka ji ciki ka pay for it banda kudiyo ka pay for it da jikinka psychologically physically mentally ko ta komi ba ka jin dadi saki na ruwanka amma ka ta muna kamar kana jin dadi ta ta muna kamar kana jin dadi so shi wannan halin nan da yake lalata tsakanin mata yana da muni ya fi zina lalata tsakanin maza zalla yana da muni ya fi zina so shi wannan abin ka duba ne punishment din shi ka gane kamar lalle yana da muni annabi ya ce man ra'aytumuhu ya'malu 'amala qaumin lutin faqtulu al-fa'il والمفعول به wanda kuka kama shi yana aikin yana aikin mutanen lutu annabi ya akashe wanda ke yi da wanda ake yi da shi su biyu duka adago ka duba zina idan an kama an ka tabbatar da bulala Nigeria is survive. I'm a bull and can't approach us. You bash. Yeah, I survive. And I wonder can you want to see cash and catch your eyes? Street. Mami, my shoes are shaking. Checking cash in the zai masa cash in. In the zone can be okay. You want to see zone? I'm going to get the shoes. You can't do. She a juni she upside down a sakosh mutum mutum balakanci me yasa sun kace domin ya juye fitra nature upside down she a halakar da shi upside down the nature is namiji da namace ayi aure ce a she shi yace namiji ne da juye nature ce a halakar da shi upside down malu ma ko wani kawo na shi wasu na gani malu na man kashi na a kashi shi ma tun da kashi kashi duka kashi ne wannan mummunan hali ne so shi a Sheikh Abdulhamid kish ya goyi baya wannan rayi cewa kamar ayoyi guda biyu da ba batun zina suke yi ba batun zina ayan da ke cikin suratul nur الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة يقول الشيء يمكن أن يكون هو الأول أما أيون بدا بدا بيونا يتجلى بوين بايا رايو أبو مسلم وانيك يانا كالو لدى مجاري كما أيوين سنة مدانا كمدى لسبيانيزم دا جيزم يقول يانا زايدة مدانين wayanda aka kama su wayanda sun kace ayoyin na magana kan batun zina mu kuma mun san hukuncin zina idan mutum da yayi aure ba bulala 100 cha di poki shi kuma cikin anguwa bulala 100 wa tagrib a di poki shi ta anguwa duniya ba ta yi a rabu
imagine na tabbatar da hukunci a cikin zamanin mu da shi a report mutane wannan ne saura an koyi kuma wannan zai koyi ba shi da kanta koyi shi wadakila Allah ya shirya da mu idan mai shi yayi auren ya jifi wasu ma suka ce ai mai bulala hanyar tukuna a jefe shi mutu wasu suka ce tun da mai karshe mutuwa ne a jefe shi gaba ne jefe na da mutu duwatsu an da mutu saboda ne wannan abin nan mummunan abu ne amma yau shi ne fashi shi ne wani abin da ke zama nama shebatun gaisin da lesbianin da ya zo ya haushi domin ba su ke gudana kullum da kullum cikin ne cikin duniya ba su ke gudana kasashen turai shi ne ya tunkare lalaci ya kuma mai dukansu ya zo abinda suke so ne kawai su samu kuma cikin Africans a ba ta mu abinda suke so ke nan to shi kullum da kullum sun tabbin suna zuwa muna da hanyoyi daban in ba Africa sun sa kan kafafuwan su ba to kashe kan ne domin wayan da ke yi daga Europe da sauran su ba hukumomi ba ne individuals ne da yake suna da karfi sun ka shiga cikin hukuma sun ka kare da su ce hukumomin ke yi suka zama sports persons suna wasan da shi domin da kudaden da ake yi sponsor su ke yi to shi mun ma muka zauna za mu ji da hukumomin mu da sauran su kamin mu waye gari wata rana abin ya masu cikin garuka yana bukatar mu tunani ne din wala ba ganga shi ga gan ya zo ya raba mu cikin shi politics shi mu sa politics ciki shi mu na shi partida sarkin da kaza sarkin da kaza sarkin da kaza amma da mun san irin sarakan da suka fadi magana rashin da suka gani a kasar kamar din ba batun president ba batun ni da kai da kini idan mun muka ce a'a da zama a'a amma muna zaune da mai shugaban mu yace a'a kafin mu yi gari ai domin dukkan su da tunanin su dukkan su da tunanin su ba mu yi da abin da ke gudana cikin gari to su ba mu gani ko ba mu sani ko mai muna samana da duk bantayen mutuka ka tashi kai zuciya a'a ana mai calculation cikin komai to amma shi yana calculation shi na kai ka saya kan principle da ni ka da mun ka ma ci musa kan principle mun guda she ga mun nan she ga mun nan wanda wani dan da yake na ya ce a abin cewa a ne ne ce ya har ya kawo wa bari bari na ana kawo a she ba cewa shi a nan bari wanda da gaban bai so kamar na so bai so fadi ba batun bai so bai batun ni da kai mu manta da su ko da mai shi ya ce a'a mu dan gari da an ba mu ce a'a ko mai shi ya ce eh ina kuma ce a'a za mu ce a'a ba domin ya ce a'a ba domin ba mu so ne to shi mu za mu force su su ya din da mu muke so amma da mun san me ke gudana ba muna sanar me yasa ruwa yau cikin bandin babba so ne bin nan ba yi zaman inji wani ce ba izini ba abin wasa ba ne ofanar da gaba biya a fasi shi gaba kaza kaza ba ne akwai pressure da suke samun kasa akwai pressure da ke fito wurare daban daban ne dole ya kamata su tsaya kan kafafuwar su ce mu wani lokaci mun raye da mun za mu yi na su gudu office ko ba ga nan an mu da office nan abu su su sai su su sai mutane kuna sabon presiden presiden bai sani da wani ofisin ba na kafa gaba Allah ya sani su sani amma ba su cewa komai idan ka shiro shi kenan
Nigeria. Am I looking at that? There you are, one of those are looking at the president said, there you are. And I'm for the security. So it comes to me. So she has some, the Lemana Mba, she now come on me, lawyer, human rights lawyer, that's a woman, and look up. So she ain't got a mutu ni mwa chimu saa hanu kaniti mjuma kaneshi ama politics she ba tamuwa politics she ba tamuwa ya yoyena baka information ama ba straightforward information ba mba kasi tenge ya tu kafe mjuma kaneshi ba she ba lokeju wana mwa daba kami afitoleza mwule ni office in the information ya yoyema kena ulo kati yifalwa mwule ni mwuda ya haza ma politics kamaina support aina sawasu ashe information yake bamu ashe information yake bamu ama sore mbaka so mtu bamu hakuri mwasese makana rasi so na chele ya bamu mimi mgini mimi kota ya chiku makana mtu ya wapa rabi ya mana kule mika mamu kwa nina dunia na nyozo ashina is bound to happen makana kamateba gashina na zuwa ama abinda sana mechimu wenda kutashi kusaya shikana mechina ama kawa yafani wenda na aga ya muna wenda gaski ya kuwa muna nasu wenda weza good office weza good office na haka tashi na haka anusu katashi office mabuli haka nene manja manja muta lisu ambassador suko za muna office wa lata ala lata damu na muka tse, ah, muka tashi, anstop. Amada kama mbaka mbaka, shagabani mkadeni, ah. So politics is lobe suki ina, muka mfajebe nisuki china. Muna kuwa deni. Muna kuwa deni. Suna ya yi uwasa abubuwa. Sabo ya gari, amani ya kebabu gari wa. Suna ya yi uwasa abubuwa. Sabo ya gari. Ama nile kaba mgalewa, lomba musami hake chana politics ba. Ba gini gini ba. Hanka lini. Tamaduna wana, yake machimutu nchi na chiki. Tunanime keo na chiki. Memuta nike suwe na chiki. Tamemuta nike suwe na. Shagabani basu wana tunanaga kwa uru. Shere muta nesusia kwa kapafu basu. Suungona nime suki su. Shere kumbele su. Suyua nime tunanaga. Kutuwa za mwana mwana. Amina mwana kiswa ki mwana. Sam. Ba taba mwana kwa mwana kiswa. Matuka mwana kwa hana. Abinda wa kiswa. Aki mwana. Mwana mwana ni mwana kwa mwana kiswa. Mwana kukujuna. Samu na bati. Mwana tunani. So shukua yazo. Na agenda shi. Iza mwana mwana shi kena mwisho. Ama mwa muna agenda mizamu basu. Mukompele su. So implement wa na abinda mkezo. Allah shede muta shukwana. Shede muna fadifado. Sikaranzi ya naza muna. Zaa muna ura kakena. Muka muna bulakan. Astro tanda banda banda. Shede muna kamenjiye kena. Shede muna kanda yuzu kama. Ganamu. Amfara wa namu sanaka harana. Ama ankari. Amfara namu sanaka harana. Ama ankari. Amfara namu sanaka harana. Ama ankari. Shepa mutanda ka mdiyesa. Amwe ya umuna mbaiba. Mdiyesa. Kata mfakte sita. Banda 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 shesa. Kuma kati ya kanshe. Mune kule. Muna no NPK, NDC. Supporters. Mune kule. Mbaka regardless of who is on power. Who is in power. Habimba muta aliki isu ishizi. Nda kama muta msusa susu wa hini. Tusama msua kasa. Habimba suke so. Shiza nusu. Dome suna kontinu. Chiki mtafia kaya. Kama mamele mwana kuna bambu. Sama mwana kama mwaka ya baraka mwede mwaka. Pala mina shekha mwana mwana kwa na yeche mwana. Weza mwufu weza mwana. Kazato wa shika chikini taipoi. Mbakamela kazara mufu. Kumbaya sami ya kiyo chikini mufu. Mutani. Ama haru kazwa shika chikini taipoi. Ina kwa lewuri na kwa comfort. Mbaza hafi huu. Haa. Nizamu ka relax, so relax.
muka basu pressure sun ka ganta yiwu ciki da nan automatically sun go on away atakace ababan da ke faruwa da cikin duniya ke kaja gari kaza sun fito threat haka kawai muka sani amma me ke faruwa wannan ba mu sani ba kuma mu so mu sani saboda partisan shi ba ka ba wanda hali mummunan hali ne ba abin da ya kamaci muna tunani wanda na so wanda bai so wanda ya dan a abin da ya kamaci muna tunani ya za mu wani da ya nisa da gabar wanda ya to yanzu muna wanda tunani na rabuwa na rabuwa ce zama na kamar wanda ke so na su dace kuwa abin ya tabbata kana san ya bar gidana ya bar gidanka ya shafi mutunta abin da bukatar mu ke abin da wannan so wanda ya so mu mulki wani bai so kana so mu mulki domin cikin musulunci ba ba na go shek wani buraka mo ko da yake ba na go shek sam a zana tambaya ana so a haramta gayism lesbianism homosexuality a haramta ba shawara sam cikin musulunci ba shawara antum kare batushi antum kare batushi so sai ga musulmi kai ba ka duba wannan aso wannan bai so kan menene ne position ka position ka guda ne wannan abin da ba mu so ka fight makanka ka fight makowa ne ce mu samu dace unfortunately ka sami mu ko wala fara dashi ba abin da tani shin ta dubbe ne da haka ji da shi dai zuwa da nan pass ina kamar very simple amma Allah kan ya san pressure da ke kasa domin wayannan mutane kudin su da suke mallakar duniya when it comes to money suna da karfi cikin kudi suna da karfi cikin annoni abin da yasa ake kasa su kenan abin da yasa kenan suke iya shi da kenan in ba ta ba su ne wannan abu ne kadan as compared to mutanen kwarai amma saboda mu an nan suna da karfi kan economy mutane to shi ana yi ne da hankali ba gidigidi ba ha in ba ka ba bili da ke falle da hankali ba su amma Allah kuma ya san abin da suke gani abin da suke ji sai abin da nan har yau an gobe to amma an fasin shi ba fasin shi ba mu da stars mu gudani wannan abin na haramu ne islamu kai kawai ta kai islam da tun pass be kamar sai no go area na fanna ya go kamar a ba so ya zo ya dace da qur'ani ne ba su kawo sabu ba ya zo ya bi annan Allah ya kiyaye ya zama kamar ce to a ba ko wani kisa su ko ni ne su kuma sun saba alqur'ani sun saba natural way mutuka mun pay for it mutuka mutuka Allah ya kiyaye amma ji ce an bada mu an ba su wannan yanki za yi party ne yanki artist taron ka ya fi yaro ne ya fi yan musulmi da suna duba me zai faru kadan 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 ya fara shi da tun bata mun society da bata mun community ai gannan mu sai ka fara ko suna nawa ba ba su nan ba ana yi ba ba yi ba dokta yawa ka so ba tun zamanin annabi muhammad annabi su ko shi an annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo mutane da nan an misabai da sauran su ai abin da sa yasa sahabi ya incline zuwa ga wannan mana ke kamar ayoyin guda biyu da yana batu da nan mutane domin ka duba din da ayar ke magana kai kana ganin kamar walakaci yana shafin wayannan mutane mazan su da matan su to shi zamu fasar ta ayar based on the two da sunan shi argument saboda mu samu amfani domin yana nufi zinani haramu ne yana nufi homosexuality ne haramu ne da import shi ne karshe mun nisa da yi wayannan halayyar banza saboda mu gyara ne rayuwarmu Allah ya kiyaye dukkan baki daya
ubangiji yace wallati ya iman fahisha ta allati mata kenan dewa kamar da cikin manzo muke ce allazina allazina wadan nan da wannan mata kenan shi muke allati ko allahi wannan matan da yake ya iman fahisha suna aikata alfasha wani kenan abin da ya kosu ne kenan ya kosu suna shi sabanin da ke alfasha lesbianism alfasha zina alfasha abin da ya sami tun karatu cikin mai fahimta kenan amma cikin suratul nur na Allah ce azzaniyatu adan fitra an san da mu da zinaki wazani da zinaki ya je spiritual amma nan we matan nan da yake suna aikata alfasha shi wasu suka ce alfasha nan da shi ne zina wasu ma wasu suka ce a alfasha nan da shi ne lesbianism da gayism wallahi wallahi yati alfahishata min nisaikum wannan mata take nan da ke aikata alfasha na daga matan cikin ku biya mu ne da wannan mu ne kan mu ne suna aikata wanda abin banza da yawa da schools suke da kuma kuma boarding schools especially with brotherhood idan kamar ne girls school girls na idan boys school ko mixed man ko da ke ana raba su amma mata da mata ido wannan Allah take so ga wake sai shin ba bin alfahari ban to kana cin da zaka ke biyo ka ne wani su billa wa da zaman da muke ci tun da wannan Allah ci nan ina ga wannan zaman da ko ne bata ya kana da kana so sophisticated food suna su ko ne shi su ga ko ne ciki kana cin da zaka ke biyo ka mace wani su ba dai ka kira ni ba din na mace yana gina mai sanna ne da barasu da sanna bai asu ne ne da rubu da rubu kuma musulunci dan ka shine first sannan komai shi musulunci dan ka ba shi ilimi ya je sama ce ba musulunci ba kai kwanda wallahi ba shi ilimi Suppose I am Mishi. Yes, I'm an astronomer. Sheba Adil, but I come back. But see, Halaka, Kele Shinduka Kuke, Kiyama Kumaya Kama Nganka. Adil, Diyamu, Yeru Na Muhammad Yusuf. Kuma Adil, Yeru Na Conflict, Yeru. Da ilimi ba su fara sam to shi kada mu bari domin yaran mu neman ilimin su su ne saboda addini sam addini shi ne koyi cike da yawan mutum idan ba kai ka je sama don baka da ilimin zuwa sama ba baka da problem gobe kiyama amma baka da addini kana da problem to shi ne shi ke sama bayan sama bayan sama ce ba addini problem na gida shi problem na gida ta za ka da yaro ka gode za ka da yaro ka gode ita tunanin tukuna batun sallar shi batun ibada shi ka bar wannan tunani farko sannan wannan su ko ne ko na biyu ka zama conscious father to shi babban na kwarai da na kwarai kaga ana ba da dissertation so din din ne shi tare da ke gida haka kai tana tare da ke gida haka kai har da ka je ka jifa mun shiru ba ka zo mun shiru ka wata Allah shi ne da mu shi ne da biyan mu to shi da mata da banda banda so na wata wannan wannan wurare inda suke aikata agency su kenan
nous in zone especially chicken irrigation. Especially chicken irrigation. Akwai wannan da ke gona ka social media, kuma da gabata ke na alumun jeyo. Bukson da an ka bubuga na su. Abin da ake introduce ma yara ke lesbianism da gays. Wani yaro ka kan nan je na mace, suna kan juna, suna kiss juna. Na mace, yara kanana, aka bubu yara. Mana ana introduce wannan abin zuwa ga yaro suna kanana. Yaro kenan. Bishop Sunan ba ka samu ya yi da nan da buru tana son shago ka samu amma ya fito fili a domin abin da shi gero batuna da zama abin da yake mun yi da shi ba kuma ba dan gore shi ban sa amma wai zan ka ayyar da shi a ga da imamu kamar imamu dai wani abu sai ta shi shi da kanshi ma ya ba sanna san amma cikin sura ne da kaga shugaban wani abini gay amma na bin shi wani ake su zama su wani na su zo suna bayan shi idan kamar cikin muni ba su zuwa cikin fili ba su fitowa domin fashe masallaci ba su tura so shi da saura tare da mu in ba mun yi kamar muna yi murkiyar ba haka za su zo su bata mu kamar da su ka bata abin da ake ce ma morality shi ma is out daga Europe da sauransu ba shi nan sam wanda ya collapse a kan da cikin wani muna magana za mu wani data jiya ya ce idan kamar ne kasan turai su America da Europe za su collapse ba wani karfi from outside zai collapse su ba domin su an karfi su fi kowa abin da zai collapse su shi ne halayyar su bai bata so shi su da kansu za su collapse kansu suna biyan basu suka daban-daban cikin abubuwa daban-daban basu suka daban-daban cikin abubuwa daban-daban suna bata kudade cikin yan kwari mutane su haifu al'ali su suka shi shige cikin shari'a haifuwa kana yawon kana haifu da yawa kaza-kaza ba su da mutane tsofaffi na mutuwa ba ya yi mutu na su kuma tushe foreigners sun samu advantage in kuma ya su biya an ba su kuma shi zama kai kan da dama ana fada kai a wuri ya bata Allah ya kiyaye jan kunni Allah ke musu amma ba wai kamar suna son mutane ba ne a human resource yana karewa da za su yi su replace to ya kamata su sai biyan mutane su sai biyan mutane sai na ba su wani shigarar sha biyar shi inda rai kamar an na support sun plan komi to shi ba mu kuma mun bude an kamar mu mun bude idanunmu mun zama mun steady abubuwan da kamata mu sani za mu tafi da abubuwa ba shi daga muna zuwa gaba da kamar mai tufa kamar fulani shi ne washi mu Allah kiyaye wallahi ya tina alfahisha ta min nisaikum matan nan da yake suna aikata alfasha nan daga matan takin Allah ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum ku tabbatar da wannan aikin nan da sun kai da shehu guda hudu haka kawai wanda ya zo ya ce na ga wadannan mata guda biyu da suna lalata shi aka masu kawai an musu hukunci wai a'a ka ga ko okay ka mana witness four idan ba ka da witness akwai punishment to lawyer da ke accuse mutane falsely domin mutuncin mutum ba abin wasa ba mutum ya yi kokari ya build reputation shi ka zo cikin wasu sauka ka zo ka shi duka mu ya kamata mu soje ja kuma ka abin da yasa kuma wannan punishment ke wuri guda rete saboda ba komai za ka gani ka fari ba
إذا باك ده ويتنس الرسول دايرك ستستفر كما باكيكا وكان بالله تمسون تدير وصادة مطلق مطلق one of the five necessities تكي رأيوا إذا باك سنبا رأيوا مطلق كانت كومان شبا مطلق والله كاسو كسر باي كشيا one of the five necessities ده مسلم يبا مطلق بكا dignity mutunci so shi mutunci da wasa da mutunci mutumba she ya put in place one measure na zai protect mutunci mutumba shi so shi ka accuse wani falsely da lemma accusation na alfasha prove ka prove ko kuwa ai maka hukunci so shi wanda ke yace wayannan da yake cikin matattakin ku suna wanda aikin banza biyan ku ne da yanni ku ne menene ne kan ku ne a matattakin ku ne ku kawo shehu a kan su guda guda hudu shehu kuma su fito cikin ku na fa in shahidu idan an samu shehu kuma she sun kashe ka duniya ya samu shehu Jesus kishe dawa saboda da shi na soyayya implication ba ko mi zaka ban kafan ba idan an kiraye ka goge kafan to amma an kiraye ka goge wani sheda sheda ne zai sa a fani shi wani sheda ya ne da protect din ka ba based on wannan mutum ya yace bai zai zo testify ke bukatar ka biya sheda shi na tuwa to shi din ba ko hankali ana protect witness ana protect witness ana protect witness to me I kidan da zai zo ni na testimony da zai bayi da yasa wani ya mutu da yasa wani ya halaka wata ta halaka sheshin ne zai fi mutane ne su tashi So she identity in she is at stake in a bucket of protection. So she will be researching me for in shahidu. Is that super shade? Yes, I'm not sure. But me, yeah, you have to show them. So we have a little bit of a friend. Then I saw. Then in the protection, I'm here about she. So she will show them. To Allah, is that under the chain that she soon carry on nine shade. Fa amsikuhunna wayannan matan nan ku detain su fibroid cikin gidaje ba da gisiyarsu ba amsikuhunna fibroid suna fita suke lalata ne a kulle su gidaje kada su fita hatta ya tawaffahunna almaut su saura har mutuwar yi doki su matan da za a tabbatar suna lalata wanda sun kace lalata nan ma ne shi zina to wai farko hukunci kenan da aka soko da shi an detain su a cikin gidaje ba su fita har su mutu har mutuwa ya zo ya doke su har mutuwa ya zo ya doke su am yaj'ala Allahu lahunna sabila ko kuma suna nan haka har ubangijin mu Allah ya nuna musu mafita maluma suka ce wanda suka ce da zina ake nufi nan mafita sai suka ce shine wanda Allah ya kawo kamar idan an kama su sai an tabbatar ai musu buda la dare dare idan ba ma'aurata bane idan ma'aurata ne ai musu jifi wai farko hukuncin da kenan shine an kulle mai shin gida ba ta fita har ta mutu har ta mutu wanda sun ka ce wanga alfashin nan ana nufi da shi lesbianism ne wannan matan wanda hukunci ba share shi ba yana nan su wuri su ba hukunci na zina ba ne da wannan matan da sun ka sa kansu cikin wannan lalatar nan ya kulle su gida kada su fita balle su lalata da biyan mutane a hana su fita a nan da inda akwai iko kenan inda idan uba ya ce hey hey idan uwa ta ce a'a a'a ne
muna zamanin da yake diya muriya su ke da nauyi ya fi iyaye Allah ya kiyaye mu an kasa diya manyan nan bayar da sauki yara kanana ma an kasa su yara kanana yaro kankani zai fita an ce a'a ya fita in mashe tana duban shi baba na duban shi wanda ya girma ya zai da shi yana kankan kina an kasa shi ina da ya girma muna bata diyanmu muna halakar da diyanmu mu da kanmu da kanmu shi muna laka mazamani muna laka ma'anguwa in kowe kanna nashi da kyau anguwa ta girma anguwa ta bata ne domin famle sun bata famle sun kekewe da anguwa ya zama community community ya bata domin individual famle sun bata in community community suka bata shi gari ya bata kadan gari ya gyaru community community na sun gyaru community community sun gyaru kuma family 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 sun gyaru ka gyara na ka na gyara na wa ka gyara ta gyara na ta in sun fito shi da rayuwa waje shi gyaru shi abin ya affect garin da kansa amma ko wani yin ko nan bai ga dama yara kanana kana tafiya kana gansu waje an buga 6 da annabi ya ce ni marance akama yara a shiga da su gida domin lokacin miya bunni shetanai aljanna ke fita lokacin muke sake biyan suna fita suna kan sititi suna kan bota dangerous ne musu shi ce mu zo mu ce yaro bana taurin kai ce ba mu san mu muka sa shi cikin taurin kan nan ba mun bar shi da shetanai dole ya yi taurin kai so shi ma da takin da yake halin su kenan ya yi ma zinari kan rayin manun nan da yake majority ko kuwa a'a lesbianism kan manun ma wanda yake minority alfashan duka alfashan we a sani su gida shewai da suka ce ana nufi da zina suka ce farko hukunci kenan wannan hukuncin daga baya an share shi da tabbatar da hukuncin bulala idan mai shin ba mai aure ba ko kuma hukuncin jifi idan tana mai aure to shi a kulle su gidaje an mutuwa ta dauke su ko kuma Allah ya nuna musu wani anya ko suka ce ni wannan anya shi ne ko kuma wani ya zo ya aure su ya sake su lokacin su ya su fita amma ba ka ba suna kulle kenan aya na biyu واللذان يأتيانها منكم واللذان يأتيانها أي يأتيان الفاحشة لما تقول فاحشة مكي شكي آية فرق كراش فاحشة شكي آية نبي شيئ سبرنا ونزل سوى نسيش يأتي واللذان ماذا جاكو دابي اللذان لكي أيك تونا حالي so shi malama da sun kace ana nufi da shi ge al malamin da muke karatu cikin littafin shi ya support wannan ne wannan argument ka gan kaman ni kaman su za su gaci domin ana batun mutane biyu kuma mazaje biyu suna alfasha wannan alfasha kenan mazaje guda biyu su zina domin zina idan an ce zina namiji da namace idan an ce zina namiji da namace amma namiji da namiji bai zama zina sunan shi ne wato namace da namace bai zama zina sunan shi sihaq so shi cewa wallazani yatiyaniha ay yatiyani alfahisha mazaje guda biyu da yake za su same su suna aikata wannan aikin banza na liwati minkum daga cikin ku Allah ce fa azuruna ku cutar da su punishment ke ku cutar da su malum ma suka ce cuta kuma yana dubo cuta na nan daban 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 kamar da zaki yake daban daban kamar da siya yake daban daban wani siya ke ba wani kuru ta ba komai ba amma wani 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 abu zai mai da shi case wani wani za a yi usman wani shi bai ji ma bin laitanka ya jiwo amma bai ji bin laitanka
اما ولي اما ولي شكيس ومنين وياتي من ماي ما يكون معه كيف يجي كان اما يجي ماي هو ابن منها يوم ماي اما يجيش يا يو يمنا انك يوم ماي من نسا يجيش so she went in where I'm not going to I treated the soul so she come on environment and then the discretion is on us to determine when you eat in Chuta Zaya and Musu share yourself as deterrent of Musu to my Chuta and I can and I saw Chuta me say sir when you buy Chuta me say sir when you need sir for all the Roma and let you for entire bar is also going to bar suka tuba wa aslaha suka gara halayen su suka fita cikin wannan mummunan hali fa a'ridu anhuma to ku bas ku ba da bayan daga bari su ku nisa da su kamar dai ayan na ga ya mana irin wannan mutane idan an so ma cutar su ba bari har su tuba in suna anguwa an dame su a dame su a dame su yayin ma su fita anguwa ko su bari so she za su yi tuba she a ba su ta ba su yi tuba fa iman a continue ana cutar su a continue ana walakantar da su domin suna ba ta mutunci suna ba ta mutunci an ci gaba ana walakantar da su don ba mutane kirki ba ne balle ma mai a support abin da suke yi balle ma a mara musu baya wai an ba su yankin kansu turanan da sun ka bar anyan allah sun ka lusu sun ka lusu yankin kansu turanan sun ka bar anyan allah anyan masu hankali sun ka lusu yankin kansu kana da yankin kanka idan kana bin anyan allah amma idan anyan ke kake bi ba ka da wani domin ka so kai komi ko cikin yi ka komi ka taka wani ba ka da right idan za ka yi komi da ke kishi amma ka nan da right in ka follow procedure domin is two things put together cikin rayuwar mutum responsibility da right so shi ko wane ne ke da right yana da responsibility ne ka maci ya bayar yana da shi right in ka bai zo ya bata mana society so shi ka samu writing ka yana bukatar ka taimake mu mu gyara society mu gyara community mu gyara garin mu shi ka samu writing ka amma ka bata mana gari ka bata mana society ka bata mana gida shi ka respect right what right at all back to the right ran da ka so ka dame ka man ka mi ka live on your own and do whatever you want ka rasa writing ka to wannan rana so shi again be the right lesbian ba ta da right sam hatta mazina ci ma bai da right ba ka ce wai kama ta ce mace ta ce kama ni ke da kaina na ke bayi ba ki ke da kanki ba an amce ki amma da kuma an ka baki saboda shi mu musulunci mu bai da rike ba da wani cikin kokan kai to shi ba mu wasa shine ka boye an ba su yau an kiyo ba kiyo ba shi ne ka boye a cikin zamban ne cikin nema mamobi fafowa a nan buyi nan na wuta shi ne ka boye an san mutane suna yi amma me yasa ba ta ba su ba domin su mu tora ti ka kenan kipi shi a gidanka wani an bi ka gidanka ya ta kin bashi a ce ni ya infringe on your rights amma ka fito da shi to ke kuma ka ta ka rati mu amma mutum ne ke kuwa ana ce ya ga ga disturb mutane wannan da rati ke kuwa gaskiya kan da rati ke kuwa ni kuma wannan da rati mun cikin silent kana da rati ke kuwa ina da rati kan ji kuwa ya za mu compromise abi kana so kai kuwa je inda ba jinka kai kuwa yanda kake so rati ka
amma kan wayin da zan jika da nan ka taka right ina responsibility na ni ka bani peace of mind ina amma mun muka tashi ba mu duba right wani right mun muke duba kamar maza da mata cikin aure namiji na kula right ina right ina she man ta kamar yana responsibility ka bayar sa mun ka samu right mace tana kula my right my right my right she ta man ta kamar there is something called responsibility you need to give it before you get your right ba ta tunani wannan abin da yasa wai ne na ke bata wake ne ai mina ai mina me kai ai mina ai mina me ki kai to shi inda akwai hankali addini na control kamin ne ne wannan na tambe kai na me na bayar na tambe kai na me na bayar saboda shi ba daidai ba ni samsam mutum da matan shi yana wahala sannan ya yi suna daita ba daidai ba ni samsam tamam idan muka rufe magana da dama problem za ki fi suke ce ka ga wuri suna mota bage ka bani kaza ka min kaza ka min kaza me yasa ba daidai ba ni sam a ce lokacin da miki zai kwana da ki ke nema kama ya miki ka din samsam dobi da dama mu yi pete mu kenan ko ce ka ma yaya da dole dole ne so biya bukata shi da biya bukata ka rubu biya bin da take yi dole ne sha ku ne ba dede ba ni sam ba dede ba ni sam a ce akwai wannan tsakanin mutum da matar shi ba ta tashi neman wani she ya zo neman ta to amma idan ba mu shirya komai da kyau yadda ya kamata ba abin da ke faruwa kenan kakan gida ta tambaye ka hakkinta sannan ka bata kaka gira hakkin ta ne rightin ta ne ba ta kuta da zai amma an mace ta nemi rin hakkin ta shi ke kawo wannan abubuwa ce ka zo nema hakkin ka shi a tuna maka da hakkin ka jiya ka yi kaza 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 da bukatar jami'a ka manta wannan kuma ba daidai ba sai in kan gidaje wani na girgiza gidaje wani na batawa aure yana girgiza saboda wani ya ki ya gane ya yi wannan mace ta ki ta gane ko namiji ya ki ya gane ina ka ba from the onset ko ba ya kamace ya sani ma alaika wa ma laka abin da ke kanka as responsibility da abin da yake naka ne as right namiji ya kamace ya gane namiji ya kamace ta gane abin da sai ba su kariya tsakanin mutum da matan shi kenan kariyar da musulunci yake za ka yi kanin mata wanda zai gyara auren ta kariyar da za ta yi ta namiji wanda zai gyara auren ta da zai ba ta amma kuma ba haka kawai ba ce mutum da ke advantage yana zuwa matan shi kariya tana zuwa mishi kariya a'a ya yi karya ya gyara tsakanin mutane biyu masu fada ya iya ya gyara su kuma da karya Allah bai kamu shi to irin wannan ne ake bukata cikin gidajen aurayya amma ba karya karya miji mai karya mata mai karya to idan ku kun da kun da masu karya da kenan shi ya haife yaro makaryaci yaro kankan ya fara karya inda yake kowa ya yi gane kamar wanda ya girma ne ya zama mutoro su mai karya karyar da ba irin shi karyar da ba irin shi so shi musulunci yana so ya wanke mun society mai kyau amma shan mutum na so ya bata Allah na so nuna mana hanya ya gwada mana hanya wa yuridu alladhina yattabi'una shahawatikum an tamilu maylan 'azima mutane banza na so su bata Allah kuma na so ku da hanya yanzu kamar dai abin na annin mu kenan ina za mu bi mun bi hanya Allah ko mun bi mutane sakarin da wanda Allah cikin maluma is ikki tambaya da wannan tambaya na haka ne shi
kamar an ce mutum tana cikin masoka kai kariya da sauran su take waye ce ku yara mu da masu da zuwa yan tafiya bi an da kasa kasa da sauran su in me shi ne ke wani ci ma da ni ke kare wuta shi an na shi ke ni ana neman shi akan bashi mutum sai yana sanar da kariya da shi ke na kabo squat ne ka san kariya kake yi wani bai ke ka wasu ne ke ka ce zaka ko kwakwo na bibis kwafta ke ka tara kudi ka ce ba ka kai business na za ka je wasu an da ke ka lafi mutum ka kadu sai ka je kana kariya kamar ke ge mu ka duba mu daular da mai suke shafa makashi muna magana ba mu san implication maganganun ba okay ka ce ke ge je suka welcome maka suka sa ka cikin gay community ka zai eh su su ka dafo I got a KG. So she's okay, enjoy it. Nana free. Catch a cab, cast a cab, and come back. Come, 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 kai ta neman gafara kai ta neman gafara kai ta neman gafara kaka take shi for granted ko ka ta ko ba yace ka tuna ka damu ka neman gafara da wannan wata kira ban gidiya ya fi amma mutum ka je ka relax ka take shi for granted kana ga ba ko ban ko na kare komai wallahi ya yi kana mutum da mugu da kiyama kai ne mu da dama kai ne mu da dama ko waya san da san kanshi na yi wannan magana so bindu haka nan kuma usa hankali mu duka in ka duwa baya laifin ka baya ka ga wasu abubuwan da yake kai laifi ne zalla amma wannan ga kuma ya wuce a da ne sai mu manta kaman me record na gobe ke maza fitore shi gobe ke maza play abin da kake da kuma ya wuce na an play shi abin da sa Allah ya bamu istighfari kenan ko ka tuna ko baka tuna baka san kaman ka yi abubuwa mu ta roƙon Allah yana yafewa kan mu take things for granted muna ga kaman ya dade ya ya wuce ya yi a ka je kai kare wai ka ci magani wani na ke cikin ko ka ci magani duka kai ya sallah ke tai ba ka fita ga baban dijin mu Allah ba necessity da yake ni yana warrant kai kare ya bani a kake son ka shiga shegar wannan kariya kan sabbi Allah so shiga ka take shi da wasa kai ta neman gafara kullum da kullum la Allah in ka gamu da Allah an share amma ka doke shi ba saka bawo ayi abin masuwa ne ayi ai darura ne muna neman makamu darura ce ba musamman ne darura ba ko darura sai mai kariyan nan ko darura sai kai kariya wani ya biyo ka garin ka wani ya koro ka garin ka ke ka tattara kudi wani ma kudi wani ya sata ya kuma je kariya kuma trouble kan trouble kirka kirka ba wani kirka ba idan an komo da kai ke ne farko ne an komo da mutane su ne su bebba su ta bebba su ta bebba ana cewa mutum bebba wa su zaka ma an komo da shi ne sauran mai kuma an san ba ku sauran san gaba wani na mu ne special bebba wa su an zai kiyaye mu idan an komo da kai ne an kuma da mutane su rayu idan an ce darura cikin musulunci wani abin nan ba ka yi ba ka ya ka mutu ya halaka da rayuwa ka shi ne darura mutum na so ya karya wa darura ne sai ka mutum na so wani abin da shi ke so ya darura ne ba haka darura ke operate ba so shi musan laifi sunan shi laifi mba wanda an ka baka green light islamic kaliba kai ba ka iya ka create life kan anyan musulunci a a so shi mu ta yawan neman gafara kan ababan da mun kai anyoyin da mun kabi na samun takarda anyoyin da mun kabi na aiki anyoyin da mun kabi da dama laifi na kewaye da mutane amma suna gani ba komai ba wai da mu wannan wani ya musu addu'a kullun da kullun kene ka ga ta maka ka duwa Allah ya fi maka to ni ke ka san kanka ke ka san kanki ya fi wa kuma yana amin Allah
وانت كما جيما الله سنسيا لي الله يوافي بيش الله يوافي منا سوشي ونبو متعني مزا مازو ايك الواتي إذا أن كان ماسو وي أولا كتنسو أيتا ولا كتنسو أيتا ولا كتنسو هل سبري سيدوبا سجارة عليهم سيدوبا سجارة عليهم تريد أن سيدوا الله فأغريبوا منهما وبسوا وربوا رسوا كفتش عن يسوا لنسوا كونا كم أنا إن الله كان توابا رحيما kanko ko domin ko bangijin mu Allah ya kasance kuma bai guje ba tawaban mai yawan yafewa mai yawan yafewa to shi ba laifin cikin duniyar da mutum zai yi sai ya tuba ya roƙo Allah Allah bai yafewa ba wani laifi matukan da mutum ba wani laifi ba wani laifi mutum ya kashe mutane 99 ila gani kana meda 99 people ya meda ok ya kama chetu go yomi ya dumuda Allah baizi mani na Allah za hii kwa shishia kulaga bangwani mala mende keba ili ni adini wende ke compromise abubwa wende ke ye fata wende ke zee bata kumi kuma abatamia mala mende nace malamin da fito a batamiya ba nace a batamiya malami aka nace kuma da faru na da nan ta ba wani malami su ne malami shi ce mishi da 99 a kalla da ya fi maka to daga batamiya kenan mutane 99 shan gari da ka tuba ko tuba ke ba ka da tuba sam sam ke mu ce to da ka na bari su ko shi gaba da ni ko bari su ko shi waya 100 ce ka shi malamin ne ka sha da 100 amma da wani na fi kuma ya kuma ce bari ki na mun kisa shi Allah ya sa ya dace da malamin kwarai malamin kwarai wanda yake ya san yadda ake handle mutane yace miki na kashe mutane ne ina so tuba Allah ya tarbi tuba na yace a lafin da gina na wurin da wannan gumi ba wannan ba inda ka yi kai abin da kama ki yace ko dami amma na yadda yi tuba yace kashi da kake yin duka domin kana hango din kana cikin masu kashi kashi so shi ne kashi in kana so kai tuba kuwa to bari gari ga saki gari je ka zama cikin mutane wayanda yake ni ba su da wannan hali to ka gyaru tuba ka ya shiga she ya ji kuma ya fita zai sake gari cikin annan shi fadi ya mutu Allah ya aiko malaku guda biyu wanda na janna na aljanna wanda na janna na wuta wanda na cikin nan dan mutan wanda na cikin dan aljanna don mutan ban aljanna Ubangiji ya bada umurni a malaku a auna inda ya fito da inda ya faɗi mutu da kuma inda ya faɗi mutu da inda za shi nan cikin mu ya kusa da inda yake kwance yana kusa da inda ya fito ko inda yake kwance yana kusa da inda za shi inda yana kusa da inda za shi ya yi nisa da inda ya fito kenan lokacin an ba mutane ne mutanen aljanna domin tuba kenan za shi amma yana kusa da garin da su tobi mana ina nisa da inda za shi to shi arwa yau ina cikin garin ba zan ce ya huta su roke shi da an ka auna kuwa cikin ikon Allah da yake Allah ya dan zuciye shi kuma ya ne ya tabbatar da shi kamar ni ya karba addu'ar shi da wasu malumma shi wai Allah shi ya bari inda yake ya fito da inda yake kwance na da sau inda yake kwance da inda za shi yana kusa shi ne malakun aljanna sun ka roke shi tuba mutane 100 amma wannan bai faɗa wa kamar kan yaka kashe mutane magana ne ya gaya muna kamar Allah ko min karfin su lefi inda ya kai tuba ya yafi amma ba green light ba ne inda ya yafi wani 100 bari manja 750 kawai
motivation is kete ke dia kai kasa ka katuwa ya yu ke baka samu na protein da tuba kada ka hanaka so shi karatu ne a to doka cewa ta man ah duk da laifin da Allah ya yafe she ka samu ne ko kuma Allah ya yafe she ka karatu ba kana da Allah ya yafe wa shirka ne kawai idan mutum ya mutu kai ba ya fushi shirka ne mutu mushrika yana sabu ina yana tarayya da Allah cikin bauta she mutu ba ya fi mushi amma cikin ransa she yayi tuba Allah ya fi Joshi matukan mutum na da rai ba wani laifin da zai yi ma Allah ya yi tuba Allah bai yafi ba ko ya mutu kai shi ne gobe inda shirka ne wannan ba yafi wannan san amma dai wasu saboni na zina na sata na kashe sarosu wanda zan Allah ya gaba ma abin da sarki mun mun bisa mutum shi mutum ne Allah ya jin kanshi ko Allah ya yafi mishi Allah ya rushe shi mun masa addu'a ya dace maganin da nan Allah shi ayafi shi ayafi so shi bangijin mu Allah da yawan yafi wani kullu me yafi wani sosai kuma rahima me hankuri hankurin me iko yana da iko ya baccaccakar da mu dukka baki daya amma ya bar mu cheke sa ku bola fito da pijin shi ina ba mutane suru Allah ne ya bani saboda shi ban duki saboda rahman shi da hankuri shi ya sa muke ne wai mun ba zai kama mu kan halayya mu da mu dukkan mu kai na kai so shi hankuri Allah yayi hankuri saboda mu dan neman gafara mu dinga mu neman gafara dijiyar wani mafara kowa ya san kansa kaka gina wani ya ce maka nemi gafara kaka yi maka kakariya an mutum na ba kanshi wani ne false assurance Allah ya yafe Allah ya yafe Allah ya yafe da son shi yake yafe wa da son shi kuma yake azaba to shi kada mu rasa wani mun zaka kuma dole mu Allah mun sana gobe ina yafe wa ke tabbata da hankali Allah wani ne gafara ya yafe mana to shi ayi mu dubu dubu sawawu yana kan mazinarta ko yana kan manzo antwasha duka laifin duka laifin ne idan kan mazinarta ne da gabanin ne gura da gajefu abin da ake musu to idan maza ne ana cutar su ne ana musu komi na bata musu rai idan mata ne ana kulle su gida ba su fita su mutu ko ko su samu aure su daga bayan shi mutum gura da wajen su ne idan ka man a'a ana nufi da ni let's be as the guest ni hukuncin su kenan ba share shi ba nan har yau an gobe annan muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ka idan an kama su kaga nan da ba kama su ba an gane musu kaman ga su ga su ga su ai da gudu sai ta jin jiki da su a wasu ran sai ga wani ya ce kamar ni a ban kin masu ge da sauransu to shin na alaka da su me yasa zaka yi alaka da su ai da ka kisu ne shi ne kaka halaka da me shi ko domin ba wannan annanka amma kaka yi alaka da shi domin mummuna halin ne ke rike da shi mutane na wani suka ce yau ni ban shan kuma ko kina na shan kashi ya fara shan in kamar da mai turare aboki ka kai kamshi ko ba ka nan kamar da menu makiri ko makiri ko yake cewa bani aboki ka kullun ka dashi kullun shi kullun ka da da ba dai ka ko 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 ne to shi masu wanda hali banza ba ko kan ba sam ana jajjiki da su psychological punishment su ka sake su ka tuba shi ami a kawo su ba to shi abin na gudana idan kamar shugaban gari ya kama su wannan shi a kashe mai yin babban da ake yi amma idan sabin kani mun na fite to ran na ina wa on as mu gaba da kashe mun na sa'a amma mun ba su psychological punishment mun yi nisa da su mun na naka da su muna zo su ga mun tashi za ta biki zai samu cira mun ya fil ya fil mun ka tuwa duba cutar ne kenan to shi kofar Allah na gode
مكوه اللي يتطلب متريه من المغفرة دمير بندت معلم محقوري دب كيف البيت يسير كامعه يعيشون وبرد تمتك البطب ونشورنا وكما كان أنش لعلى إذا من بمرشي دام إذا من تكيما سبا ينكي بندت معلم يكرب عمنا إذا من كالكسكو يعلى يافي منا إذا من كالاتي ومن يساتك ميزان وأنا كي رمت الله يكاد مواسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما رأيت الإسباب كما أنا كيلو كيلو ما كان كاشا بلانا الظلمة أنا شوفت كان متعني ديك قوة النظام إن ذاك الأساء كمرت مثلا شيء كان القرية زرع كله باقي طبعا قول ما وصول ساقوة كمرونا فيه إيه طب هكما نصول تكيب كامين كتير قاعدة كاوشة يقول نصول أولينا نتاشي Musuh tanso kiai itu cik itu, dengan apa benda mengunang abang itu, so saya baca kau fa, kami kesan kau fa dah abang, so saya kan insist, kasih nama kamu cuma bila lagi itu, demi kalau kaga susunkan kamu kaga, zaka kau sila, kalau susun bila kah, kena kau sila, toh hak kamu ni mesti asal kamu kau kamu beli, beli ke kapten. So je human kamera kena dans le chaos les capture. Si je se fais exact la même chose qu'elle. Nous tout la question. Mon digital age. Amadou da wana mutu na inquiétude. Je ne veux pas vous la mutu. Je suis pas dans le camp kamera. Le camp kamera kuma, le camp kamera maka na kaso de banda ba. Ay ama maka sati su dana. Alors quand c'est on t'a dit, c'est que les kawo, kami ka kawo ni sunwa si. Mutu a kisu, a te kache. Abdul Kamal lagi, enak. Basically, ia adalah wanita ni, misunderstand. Abang mesti cuci sokir. Kau yang abang kau dah nak kau minta kau trust mana? Mesti cuci abang sokir. Abang bin Davi, aku tu cuci nama, si Davi. Mesti trust mana? Kau dia trust mana? Dia fit. Kau nak dia faham sekarang ni ni kan? Aduh, hebat tu mama mui kena kena. Nanti bahasa ni bahasa sendiri. Amai zaza nak kalah kerja kopi. Mian kita nak kafir kopi kan? Agar ni kau, kau sih zaman kau sih nafik. Nah. Assalamualaikum. Kau nak lihat lagi nanti ada orang ni. Cuma nak tu masuk orang ni. Siapa masuk orang ni ke bawah ni? Ah. Baik, dalam awal yang akan kau ikhlas. Ini orang nak awal bagi dia. Demi ya, yuk cikin aja. Ya uba chiki. Meze kwenda kama kwe chiki kwa chiki. Chini ala ala. So she anja wote tafuto. Tazo gida. Tazo ta yu ala ala. Kwa hini kwa. Osmanu mafuka cheshe wata kuda. Oso ala wata yu kwa wata kwa. Imana ta yu ala ala. Wameze kwenda kama mbani. Ba chiki. Yara yomu tuta machi ta yu ala ala ma chiki na nako. So she ala extend la bifuwa wata la bifuwa wata la kuku. Wanyange abili ya tabata. Iza ala ala yata nata kumana ba chiki. Izan ba al-ada akwe chiki. Izan akwe chiki, kwa ba daura aweka chiki. Smobel kena. Na smobel yaro zina kereji yaro ni. Awe. So shabi ya ba yana akwe chiki. Shagira ta'aifu. Baya ta'aifu andi klesh yaro zina. Sama daura awe. Yara na nasu kuchiki yaro na yara awe kena. Atiki maluma na shakia kuhuna maa. Kwa hindi kukangula. Bukan aku makan sukar, yang namus kau masuk apa asal bersama Allah. Saya namus pun juga bukan asal. Allah lah alchim buka, siacim buaya asal. Siapa dah bim bezir sana kaya asal. Bukan mai buat hari berkeh. Mak beri kita tenggelam. Kena asal. Beri kita tenggelam lagi ke mana pasang semina. Allah lepas kena lafia pasang tak ada kekira. Amal mukti asal kena zaman asal ni mula mula jinu. Semua ni aja asal ni. The essence of our mission is to do what? To feed the people. Because I'm going to give you what I've been doing. I'm going to give you what I've been doing. But I'm going to give you what I've been doing. I'm going to give you what I've been doing. I've been doing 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 what I've been doing. Bawa bawa sunyi aja tu, akan awal sunyi, kan ada jin diki, amat sebulan Allah, siapa kamera kita?
كمان في كارفين باكا إياوا سابو دا تشيو ما سابو دا نوو با سابو دا تشيو فجدا نوو نان تشيو ولي وانا تشيو كناو ها باكا كوابا نوو نان باية تشيا بجاسو ما اسوو شارو ما أنتي كيازو كتي سفنو باكا كتي شاتي تيب نايا كشا تو شارو akwai masu wazin ba su shugoni ko to su ba ka kawace don bayyana ci abinci a suna ba bayyana su ne kamar kuma mutanen wasa da batun addini idan kana son kai ma Allah aiki Allah ne zai taimake ka abin da samu kenan taimako wurin Allah kenan in ba ka yi wasa ran ko bane amma ya kana na suna ba suna suna ya zumi domin suna so su yi shi ke san babban mace namiji babba yana create excuses kyan kanka baka create excuse musulunci zai create maka so shi mace mai ciki baka barin azumi shi baka yi tsayi amma cewa tana ciki kawai ban ya zumi a'a ka excuse bane tana shayarwa kawai don tana shayarwa baka zumi kamar ya yi sai na baki ya fi ciwo ya shiga so shiga ga malumar da suka ce maka wannan ok ba ta biya ta ciyar sun ce izan tana jin tsoro izan conditional tana tsoro makanta mai yaro wannan kuma yana fito wani computer doctor ba imagination ta bane ce ta bane amma cewa kawai tana ciki bai ba ta gella ta zama ta bada su wannan da wanci wannan da mun rama da rage ke tashiwa tana da su mutuwa ta ke da su baka tara baka cewa ya tashi kana fatan makanka mai cuta watakila wannan azumi zai kare da wannan ciwo samsam so shi try idan kai sai ka yi sai ka tafi da shi akwai bawa Allah da ya komi kudi ko mata shi mata su mutu wasu ne su mutu amma ciyarwa shi ne ciyar ki kun try ko mata ta yi ko mata yawa shi ji mana na kudi sosai wanda bai taba zuwa kai ba wanda bai taba kula da shi da kai ba to shi na kula da shi ta tafi da mu sakan je na ga mu wutan shi ana guna sis ta yi tari na ce ta muci gaba da shi muci gaba da shi ba haka kawai ke ci yamma ba try idan ba ka yi fi sam sam ko biyan ma ba ka yi biya sam sha ciya amma ba ka yi da ke ki yi biya sha biya abin simple amma wani sai shi ya tun make mind shi ya tun determine makansa kamar bai da yi to nan nan da problem Allah shiro da mu duka na na gani to na san ba ke shi mu masa kana ga ba eh to sai sai na ce o a magana da na tambaya eh shi ga ga mishi ga nan ga mishi amma sun go a ba ne ko ya kawo da shi ya kawo da ban magana kawo da ba ba ga ni go san ba ka ya yana nuna eski ba ba gida ba mun ba mun ba mun ba ba mun ya zuwa mun lafiya na sosai ana ku ba ba ana wani azu ne ya ta ba suna azu kaga mutum na guda ne kiyaye yin bin sunan ba da tuba irin wanda ba su sala irin su ke ke na ko ba ba da ke Allah rufa sai ni na me ka magana ne kan mun dina ya zaka bada wanda da wanda pretty ta mun shi kan ke ka yi tunani kamar nai kaza ya min kaza ka san gidi ka san gidi wanda saka ba wanda saka ba ke ka saka batun ba da batun ba da bai batun ba da kana kawo shi batun ba da kana kawo shi cikin batun azumi sam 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 bolu bolu kan ke ke bu ba profession da ke zai ba zai sai da musulunci kaman sam kaman na farjiya idan an bi cikin da dama ba su yan kalba wuta za su shiga gaba kiyama Allah kiyaye saboda ba mun da ke ciki bolu ba yake ba da dama da su kare su kare guda guda suka yi wanda ma sun kai ma ya suka kare yau gobe sai da duk wasu mun ka fara zuwa wato ibada abin da ka ka duniya sai saboda abin duniya sai ka bar ibada abin da amma rashin tunani eh irin ma mun ce maka ne ba ta gudu saboda jira din shi ayi ba shi ka mu ko ba ka ko ba ka gora mu ka ru ba kana so ka kina ko da ba ruwa na inda abin da ga maka shi sosai na sai kai ko ta yiyas domin saboda mun ka mu dace ne ina bukatar mu gaya ma juna ka fi kamar gaya maka kai tunani musulunci kenan
ba mu ta yi sai da shi kada kaushi ba kuma din san san in ka yi zuba ka kuma ka buga ya ke ke ni da ti ko wai da ruwa ka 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 ne da wani kake zama da mu na shi ka fara mun shi da wasu mutum na neman excuse ne ne kan ya wani karin da shi ga hankali ko shi na tuka ke buga ke ba kan shi shi ke shi na shi baba shi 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 ke kan ko mun ba tare na shi ne kan tuko domin shi bai defend bai defend ke ba ka wala kai da suke buga ba team work ne to ji cewa ka mun kenyi ido kun magana ni kawa wannan skill ne shi kanka ana ne ko ba kai ka buga ka futa eh kaka ba ko ka fasha su kika sai saboda ba wala bin da yake ma wata kira kun da kun shiga turu turu kun da kun shiga boka boka sai ka bar sallar magana sai ka bar su ne rashin sani idan mutum da imani mai kyau ya yi su ne ya buga ba kuma wata kira ci go su da yawa defender shi zai ci go domin yana tare da su Allah na bayar shi to shi batun musulunci yana bukatar ka wanke hankali ka zai yi saboda Allah to shi ka samu supportin Allah amma ka fara shakka na yayi ne bayan kana invite shi ta shi kuma zai yi kara maka wannan to kan baka yawa shi tun da aikin shi ka bar abin Allah da duke ya bake shi ku hannaka to shi mai hankali sosai idan ana batun ibada ba abin wasa ba Allah shi ne da mu Allah kan mu da lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh